اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والقدر العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتادي فيه بنظرة تاتي لنا بالظفر يموى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته منا قيدا خليفة يكي زونة عردمو أولنا واجه الله يساكى مسد على الخير يقارى مسح قولي ya karfafe shi tare da shi da ƴan uwansa da jama'an su barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ciyar da gari da shi cikin addini da cikin dariqa da cikin faila da cikin duniya din ma gabaki daya mun gode muna gaida iyayen mu da tijai da suke tare da mu ga baba wanda din ya mun ganshi yana ƙara mana allura da tijo amma duk inda ake wani taharuki na Allah tare da shi muke yi cikin himma Allah ya ja mana da rayuwarsa da shauran ƴan uwa da shauran dattijai barka annabi sallallahu alaihi wasallam sannan muna gaida iyayen mu mata da cikin gida yara da manya da dukkanin mutanen unguwa da dukkanin mutanen gari muna gaida mai gari gabaki daya masoyin Allah ne masoyin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam masoyin shehu ne kuma mai son alkhairi ne a garin sa wanda ya dafa wa khalifa kwarai da gaske mu ne magodiya muna gaida dukkanin ƴan uwa na gari gaba daya da kuma waɗannan da muke zaune tare da su sannan da dukkan baki da muka zo na ni na wuraren Nigeria tabarakallahu ko haka dai muna da yawa tunda koma wajen biyar ce da kuma kananan motoci wajen guda hudu to amma ganin ta inda duk mutanen suka fito kuma abin ya fi haka yawa wani ya fito Lagos wani ya fito Kano wani ya fito Kaduna wani ya fito Kwara wani ya fito kaza garuruwan Nigeria da wajenta to mun gode Allah dama haka Shehu Ibrahim yake albarkarsa Allah ya yi mana global tun gabanin Bature ya zo ya yi global albarkacin global din Shehu Ibrahim ne muka ga global din technology din nasarari sai da Shehu ya hada duniya waje daya mutanen duniya suka zama waje daya ko baka taba zuwa Niger ba duk ka san sunayen malaman Niger ka san Shehu Abubakar Chota radiyallahu anhu ka san Shehu Shuaibu Yamai ka san Shehu Idrisu Kwanni ka san Shehu Kauran Asha ka san Shehu kaza ka san Shehu baka taba zuwa ba kuma da kaga hoton zaka ce oh to wannan ne hoton Shehu Abubakar Chota daga irin shigarsa wannan ne hoton Shehu Shuaibu Yamai wannan ne hoton Shehu Kauran Asha wannan haka su ma can Niger din wani ko Nigeria bai taba zuwa ba amma ya san Shehun nan Nigeria ya san su Shehu Dahir Bauchi ya san su Shehu Abdul Fatih ya san su Khalifa Shehu Ishaq Rabiu ya san su kaza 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 duk ya san a Shehun nan haka Shehun nan Kabaru haka Shehun nan Sudan haka haka Shehu Ibrahim ya mai da mu abu daya to mun gode Allah har yau sirrin nanan har yau failan nanan karewa Shehu Ibrahim a cikin zatin Allah cikin alifin tafarida din cikin wahadaniyar Allah kadaitakar Allah yanda ya kare cikin kadaitaka Allah haka ya hadewa Allah bayin sa waje daya ya hadewa Allah bayin sa waje daya
To haka kuma Shehu ya gada mana wannan sirri. Kowa far alifin tafani da dinnan yana cikin zuciyarsa. Kowa kadaitakan Allah dinnan tana cikin zuciyarsa. Kowa kadaitakan ƴan adam dinnan bayin Allah. Kowa id kallon bawan Allah kake masa. Ko addini bai hada ku ba, ƴaƴan Adam ya hada ku. Rabbul Izzati ya hada ku. Shine Ubangijin ku. Wanda wannan ayoyin Qur'ani ga su nan bila haddi, hadisai ga su nan bila haddi. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana gaya mana wannan addini ne wannan da duk annabawa suka hadu a kai. Inna dina inda al-islam. To me wannan musulunci da duk annabawa suka hada kai? Shari'a dai li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowa yana da shari'ar sa, kowa yana da syllabus din sa, kowa yana da hanyar sa da yake bi. Zaka gama wani abu yaddaje ne a wata shari'a, amma mu ba yaddaje ne a shari'a mu ba. Yanzu a gina gumaka ba dan abauta musu ba. Yaddaje ne a shari'a Annabi Sulaiman. Ya amaluna lahum ma yasha'u min mahariba wa tamasila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiya. Wata masila kaga manya-manyan gumakan waziransa, manya-manyan gumakan sojojinsa, manya-manyan gumaka su wannan gashi har Allah ma kirari yake musu a cikin shari'a su suna yi amma ba da abauta ba. To mu ne da yake addinin ya faro ta cikin mutanen da suka bauta irin wannan da farko aka alhamdulillah aka hana. To wayansu daga cikin malamai sun tafi har yau hannun yana nan. Saboda ayoyi kuma saboda hadisin duk wanda ya tura ta abu za a ce sai ya musa man rai ranar tashin kiyama. Wayansu malaman sun tafi a'a bayan musulunci ya kafa a zuciyar kowa dan kaga an gina wani soja ko dan kaga an gina wani malami ko dan kaga an gina ba zai saka bauta ba to wannan hukunci ya dauke ba komai. Wayansu malaman suka ce a'a a gina mutum din ko amma a gina shi rabi. Ai dai baka taɓa ganin wani mutum rabi ba yana raye ko a gina shi masalan daga cibiya zuwa kai. Ai dai baka taɓa ganin wani mutum rabi amma yana tafiya ba yana da rai. To kai da kan ka san wannan ba mai rai ba. To dan haka in ka shiga kasashen su Iraki, in ka shiga kasashen su Siriya, in ka shiga za ka ga kasashen addini ne da malintar da kuma za ka ga sun gina su Ibn Rushd, sun gina su sarakunan nan nasu duk ga baki ɗaya da sai za ka ga ginannun su. To saboda bambancin ra'ayin malamai ne duk ga baki ɗaya tunda dai duk ba wanda zai abu wannan. To amma ka ga dai shi ku a shari'ar Sulaiman ba komai ba ma wannan din magana. To shehu yake cewa to wace shari'a wannan islama ne wanda duk annabawan nan suka hada kai. Shehu yake cewa abu biyu ne, girmama Allah da tausayin ƴan adam, girmama Allah Ubangiji da tausayin ƴan adam. Ka girmama Allah, ka bauta masa, ka tsarkake shi, ka kadaita shi, ka ɗayanta shi tabaraka wa ta'ala, ka kore masa duk wani abu na tawaya tabaraka wa ta'ala, ka gaya masa duk abin da ya gaya wa kansa a cikin littafinsa a cikin Qur'ani da duk abin da Annabi Muhammad ya gaya masa. Wannan shine girmama Allah tabaraka. To kuma ka ji tausayin ƴan adam bayin Allah. Al-khalqu iyalillah, halitta duk gaba ɗaya iyalin Allah ne. Allah bai haihu ba, Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma wai duk halitta iyalinsa ne dan shi ya kera su. To duk wanda Allah ya fi so wanda ya fi amfanin iyalinsa, yanzu ka zo wajen mai kera tukunya, bayan ya kera tukunya ya ƙona ta, kasuwa yake shiri ya kai, ka zo ka ce to mai kera tukunya ni da kai mu haɗu a rusa ta mana. Ai tashi hankali ya faru, ba fa shi ya halice ta ba, kera ce. To bare Rabbul Izzati da mu kiransa ne duk ga baki ɗaya, shi ya halice mu da kun fa yakunu tabaraka wa ta'ala. Dan haka
Allah tabaraka wa ta'ala dan ka je kai ta bin Allah a cikin daki ka zo ka tuci yan adam baka sha ba Allah bai karba ba dan kuma ka zo kana ta girma yan adam ka ibin Allah tabaraka nan ma Allah bai karba ba to ka hada biyun ka girmama rabbul izzati ka girmama yan adam to wannan shine islama da duk annabawa suka hada kai wannan shehu ya kokari Allah ya saka masa alkhairi ko makin shehu ya san shehu yayi nasara cikin hada kan al'umma musulunci cikin hada kan al'umma dariqo gaba daya yanda yake yaban su duka ya ba su matsayin su kowanne cikin hada kan sahabban shehu Tijani Abul Abbas bare almajiransa da suka tsotsuno nono daya bare almajiransa da suka tsotsuno nono daya kaman dai yanda muka fara dama yace abin da yake so uzilu khilafan baina qaumi muhammad ina so in dauke sabani a tsakanin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam kuma an ce masa to shehu kai waye da zaka yi wannan bayan manya ma duk gashi shugabannin namu ma na can farko duk ga abin da ya faru sheshi abin mai sauki ne kayar badin tauhid sanin Allah ne zai daure mu kowa ba shi sai ina sabani zai zo ayin ta ga mutum yana jin wani abu ko yana jin sabani ko yana jin an yi kaza kaza da shi da ragowarsa amma in ya ji ba in ba shi kuma shikenan dai abu ya duk wanda ya taba shi yanzu sai Allah kuma ya ce man adali waliya faqad azantu bil hadd sai Allah ya intikamu wannan ai Allah ya faɗi waliyin a cikin hadisi wanda zai yi soyayya da shi hatta uhibbahu fa iza ahabtu كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يمشي بها ورجله التي يمشي بها وكذا وفؤاده وكذا اسقلان يا كارغو wannan shine wali wanda Allah ya kwace jin sai kwace ganin sai kwace gabobin sai kwace kuma kuntuhu ya kwace shi ma gaba daya to da ka taba shi Allah ka taba tabaraka wa ta'ala saboda shi kuma da ka taba shi ba shi bare ma a ce cikin Allah ka taba shi mushiri yana cewa duk wanda zai ci mutunci na akan shawai bara a ce masa na bashi mutuncin kyauta yaje ya ta ci na bashi mutuncin ai wannan ma'ana to da ata sai Allah kuma ya intikamin sa shi kansa shawai bagal Allah ya ce to wanda yake shirin yi ma abai san manzo Allah zai dan bani sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun gode Allah yan wa wannan shehu ya mana gashi mun taru a wannan gari ne albarka illa amara ko amara wa kanta a kofar gidanmu ko a gidan shehinmu sirri na shehu Ibrahim muna yin sallama a gare shi assalamu alaikum ya shekana wa'anda wannan alifin tafarida wannan tauhidi wannan ma'arifa wannan ismal azim din da take zuciyar su mun gode Allah da Allah ya datar da iyalin sa Allah ya datar da mutanen gari aka binne shi a wajen duk yana cikin littafan waliyai yana cikin tarihin waliyai duk waliyai masu wannan irin tauhidi duwaliye masu irin wannan alifin tafarida a zuciyarta su dinnan duwaliye masu wannan irin ismal azim a cikin zuciyarsu to in dai aka binne su a wannan wajen ismal azim dinnan tana nan wajen wajen nan zai rayu har abada yanda su ma suke rayuwa har abada har abada da za a bude za a tarar da su yanda aka sa su ba tsoro ba shakka ba komai Bismillahir Muntakimul Azizul Jabbar za ga Shehu ya ayayita ne akan waladina Ahmad Cham wa Malik So dan sa Ahmad Cham da Malik So to wannan Shehu Malik So din nan ya rasu Shehu yana da rai ya rasu Shehu Ibrahim yana da rai garin sa yana nan kusa da garin Shehu Surun Bai Kalma Jaba garin Malik So yana nan kusa da Kalma Jaba sai da ya shekara 7 da rasuwa shi Shehu Malik So shekara 7 da rasuwa to shikenan sai titi ya biyo garin da titi ya biyo garin titi ya biyo daidai kabarin nasa raula din turawa suka auna
To Turawa suka ce da ƴaƴansa to abu biyu imma dai ku nuna inda kuke so mu binne shi sai mu zo mu kwashe shi shi sai mu je mu sake binne shi a can imma kuma in kun ce haka ba za ta yi ba to shikenan za mu barje kabarin shikenan a yi kwalta a kai shikenan motsa ta ci gaba da ƴaƴan suka ce duk ɗaya ba za ta yi ba ba za a kwashe shi ba za a yi titi ba Turawa kuma suka ce kuma dole sai an yi Alhamdulillah gwamnati ta riga ta ba da contract sai kenan rigima ta tsamari tsofaffi suka ce to wai dattijan nan da yake kwanta a almajirin Shehu Ibrahim ne ku je ku gaya Shehu Ibrahim din ba tunda Shehu Ibrahim yana kan ƙasa duk abin da Shehu ya ce sai mu yi aiki da shi sai kenan mutan gari da yaran suka tafi aka zo aka gaya Shehu Shehu kaji cici ne ya zo ga abin da Turawa suka ce mu kuma mun ce ba mu yadda ba a kwashe shi kuma mun ce ba mu yadda ba a yi titi a kan Shehu Ibrahim ya fushi haka ruwaya ta zo mana wayan da suka riske abu Shehu ya fushi Shehu ya ce almajiri na hakuna tsoron a buɗe shi a cire shi da ku je ku duba ku gani gashi nan yanda kuka sai za ku je ku tarar da kayanku wannan akwai ma'arifa a cikin zuciyarsa akwai tauhidi akwai alifin tafarida a cikin zuciyarsa akwai ismul azim a cikin ismul kabir da zati ya kadaita da shi wannan da ya keba dahal mustafa da shiya ba akasarin su sun rabauta da shi ba sai duk wanda ya rabauta da wannan shi kansa ya zama ismul kabir dama sayyidina ali karramallahu wajhahu yana cewa mutane suna tunanin ismul azim a cikin litawai da waga ai ni ne ismul azim din ba wani ba imamu mun ji dadi da wannan magana ta imamu ya buɗa mana hanya ko yawa ismul kabir da zati ya kadaita da shi kuma gaskiya ne tunda jikan mutum ai shi ne katimul auliya ai jikansa ne ko ya faɗi gaskiya to dan haka lalle za a ga shehunanmu na waɗansu garuruwan ba fili yanzu kamar shehunanmu na Kano gidajensu galibi ba fili bare a ce za a binne su a nan gidajensu da suka rasu to dole a fitar da su dai cikin garin ne makabartocin da cikin garin ne alherin yana nan ya gangame ya kaga amma inda da fili bai shafi gadan mutane bai kaza kaza ba kenan in dai sahabin shehu ne in dai mai wannan Ali Ismail Azum din ne in dai mai wannan ma'arifa ne ba tsoka da jini ba ba da shi muke ba ka aje ai ta binne ga waki a cikin gidaje ba wani sirri ba a'a wa'annan masu sirri kuma an san ko su an san yanda abin sai shikenan wanda sun sha ma'arifa to wannan sai abin ne su anan to Allah ya datar da wa'annan ƴan uwanmu kuma ba wai daga mu sufaye bane fa kadai haka sayyidina Abubakar yace naji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace annaba ana binne su inda suka mutu da manzon Allah ana ta shawarar ko dai a binne shi a gaban munbarin sa ko kuma a dauko shi a kashi maka a binne shi ko ko a kai shi baitul maqdisi ita ce kasa annaba a je a binne shi to har sai da Allah ya sa sayyidina Abubakar to wallahi ni naji yace annaba ana binne su inda suka mutu din nan karkashin kacin fudan nan taso to nan za a yi haka shikenan a abunne su to Allah ya sa aka binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shikenan sirrin da Ismail Azin din da alherin ya zaman to yana nan Madina har abada gashi nan zuciyar mu tana Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu je mu dawafi ko a zuciyar mu tana Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya cika wahab garin da wahabiyawa wanda ba sa san manzo Allah ba dan Allah yake ma so suke su dauke kaza kaza Allah ya kiyaye har yau an yi karantawa an watsa littafin an watsa kudin amma a banza duk musulmi da san manzo Allah muka zo sallallahu alaihi wasallama da san sirrin sa kowa zuciyarsa yana nan haka wannan masallaci na Ka'aba din nan nan dai hijri Isma'ila nan da ake nan dan wannan shinge da yake jikin Ka'aba nan hijir Isma'ila nan kam annabi Isma'ila yana nan a kwance a wannan wajen kabarin sa yana da sannan Hajaru babarsa ita ma kabarin ta yana nan a hijir Isma'ila din nan amma kuma duk da suna ciki haka manzo Allah ya shiga yake sallah a wajen haka da sai da Aisha ta ce ni fa ina so in shiga Ka'aba in sallah amma turmutsu ya hana ni manzo Allah ya ce ba yake shiga ba zo nuna miki Ka'aba Quraishawa suna gina da kudin halayya kare suka datse kamu shida
cikin hijir Isma'ila kamu shida duk cikin Ka'aba ne dan ragowa shine shingen tumakin babar annabi Isma'il da kabarin sai ka cike manzo Allah ya ce zo nan ki sallah kin yi a cikin Ka'aba duk da manzo Allah ya san kabarin Hajaru yana nan kabarin annabi Isma'il yana nan dan da Abdullahi bin Zubair zai sake gina Ka'aba sai da yayi haka sai da yaji hakan akwatin sai da sahabbai da tabi'ai da malamai da alƙalai da waye duk suka zo ya nuna musu ga akwatin babar annabi Isma'ilu gashi mun kawo ga akwatin Isma'ilu gashi mun kawo to sannan aka maida ƙasa sannan aka kuma ga kuma foundation din annabi Ibrahim to wannan kenan sannan ƴaƴan Isma'ilu kuma duk wannan fili na ɗawabi din na ƴaƴan Isma'ilu duk suna kwance a wannan waje da annabawa fiye da 70 mutum ya je duba akbaru makata duk muna da shi akbaru makata kuma haka yake a karatu ƴaƴan Isma'ilu duk suna nan kwance a nan wajen sannan annabawa fiye da 70 duk suna kwance a nan wajen ba wanda ya taba cewa sai an haƙe annabi Muhammad da yazo ce sai an haƙe ba ba komai tunda an yi dakin an komai aka shikenan Allah muke yi ai Ka'aba magata nan muna ta kwada mata sajada amma ba ruwan mu da ita ba ita muke nufi ba Rabbul Izzati muke nufi yan bani na iya ne yau duk suka zo aka lalata addini aka lalata kaza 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 shi dai masallacin manzo Allah ga manzo Allah na sallallahu alaihi wasallam ga sayyidina Umar ga sayyidina Abubakar a ciki radiyallahu ta'ala in ka tafi Baitul Maqdis kuwa wannan masallaci na Baitul Maqdis kuwa duk annabawan nan 100 da 20 da 400 an ce 70 din nan da suke Makka suke Ka'aba din nan sune kadai annabawan da ba sa can amma duk rago annabawan duk suna Baitul Maqdis ga annabi Ibrahim nan ga annabi Yusuf nan ga annabi Ishaq nan ga Sara nan ga da matansu da kaza duka suna su suke koyar da wannan masallacin Baitul Maqdis dinna wanda anan manzo Allah ya je Isra'i sallallahu alaihi wasallama ya salla da annakai kai ya salla da annaba bari ya salla da annabawan ma gabaki daya kuma duk da wayannan kafurkan gasu a cikin kaurgal ga kuma an yi salla da su bane mutum sannan kuma yayi mi'raji anan wajen to mun goda saboda haka hammalamai suka ce ma kai duk ma masallacin ma da ba raulan wani bawan Allah a ciki to salla ba za ta yi huduri ba kamar masallatan da wayannan raulolin wayannan bayin Allah suke ciki kaga yanzu nan Sokoto ga na Shehu Dan Bodo ga raular sa can Murna mun je ga raular sa ga haka na Shehu Tijani ga shi nan nan haka dai za ka gani sai kaga shedan ya kasa zuwa ya ma wasu wasi mai ta'alimi ai ya ba mu kissa wani malami yana da kashafi ya ga zai shige ta wani masallaci ya ga shedan sai ya leka masallacin sai ya dawo sai ita la'anan nan Allah aka ne ita a wallahi wani dai wanda bai fahimci addini bane ga yace yake sallah jahili ne yake sallah to ina so in shiga in bata ma ga wani malami can yana bacci ina tsoron kar kuma malamin ya gyara kaga yana tsoron mai bacci da abu to ina wali wanda Ismail Azin din nan tana nan a farki fadake kuma manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama annasu niyamu fa iza ma matu intabahu mutane duk abin rayin da suka mutune suka farka to bare a rufai bare mun gode Allah da Allah ya datar da wannan bayin Allah dan uwanmu da khalifa da yan uwansa Shehu Hadi da dukkan yan uwansu wannan shehi namu Al-Majirin Shehu ne ya sha wannan alifin tafarida shi da bakin sa yayi min wannan hira kuma duk ƴan uwa sun sani bayan ya sha wajen Shehu nan sa kuma ya hadda Shehu Sani Awwal ya ƙara murje shi ka san Shehu Sani Awwal gamo da kasawa ne ya ƙara murje shi ya ƙara koyon Allah ya da ga alkhairai nan da komai ga zawiya nan mun ga ta fara tashi albarkan manzon Allah wata rana abinda za a gani na alkhairi abinda ya huce hankali ne dan billahi lillahi kuma duk ba wai an sa wannan a zuciya ba a shi Allah din shi yake kishin kayan sa duk gaba kida duk wanda yawa Allah to shikenan Allah bai barin biki a kansa Allah sai ya rama tabaraka wa ta'ala sai ya rama to mun gode Allah muna gaida ƴan uwa da shi duk muna ko ina kamar yadda na faɗa mun zo mun taru mun zo mu ziyarci wannan shehi namu mu ziyarci Kadiba
kuma da shauran yan uwansa Shehu Alhaji kan muna tare da shi can Sokoto muna tare da shi can Kaduna duk gaba gida yana zuba mana alkhairai a dukkan kuma mu zo nan mu yi ziyara ga Arama wanda shi yake zuwa ya zo yayi maulidi yayi kaza kaza har yanzu ma mun zo da shi radiyallahu ta'ala anhu mun gode Allah muna gaida mutan gari duk gaba gida wannan alheri ne shauran dan abubuwa wannan sunna Allah shi Allah ya sa kalifa mai hakuri ne dan rawan nan ma an ce yayi kaga kalifa dai gashi nan a zauna ko rawan ni babu in an gani ma yayi azcini ne kalifa an ce ya dinga rawan ni Sokoto suna da wata burgewa duk wanda za a yi wa aure sai an bar rawan ni dan ya san ya zama dattijo yanzu wai ka zama dattijo yanzu to wannan abu ne mai girma mai kokari ma'ana rawan ni ba wani babban abu ne a Sokoto ba saboda kasa ce ta dattijai kasa ce ta mujaddadi kowa in ya shigo yanzu gidan sarauta din zaka shiga komai kan kanta kai a ce sai kai rawani ko sai ka sa hula kai kanka shiga kamar arne ma'ana wai ka zama kamala su yan kamala ne ka zama kamili da'ima su yan kamala ne to mun gode Allah yan wa da wannan taron mu mun zo maulidin Shehu Ibrahim ne kaulaha radiyallahu ta'ala anhu Sokoto da Allah ya sa bana anan za a yi Shehu radiyallahu anhu alheri ne na al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Shehu Ibrahim karama Shehu Tijani Abul Abbas da Allah ya sa a cikin Shehu Tijani Shehu Ibrahim ya bayyana a cikin dariƙa Shehu Tijani faila Shehu Ibrahim ta bayyana wannan yayi sakarama Shehu Tijani ba wanda ya iya daukan Shehu Ibrahim a cikin kudubban Allah sai Shehu Tijani Abul Abbas Shehu Ibrahim shi ne kafan nan ta Shehu Tijani din nan ragowa guda ɗayan kadama ya hatani Shehu Tijani ya ce diga digai na guda biyu kafafuwan nan na guda biyu alara kabatu kullu waliyillahi sahabbansa suka ce yana nufin shari'arsa da haƙiƙarsa har Shehu ya kawo wannan magana a cikin kashiful ilba wannan magana haka take yana nufin shari'arsa da haƙiƙarsa yana nufin zahirinsa da batininsa yana nufin sifarsa da isminsa yana nufin ɗariƙarsa da failarsa wannan shi yasa ɗariƙar Shehu Tijani take raye har goyau har gobe hatta shin kiyama da yawa ɗariƙoƙi da dukkan girmama su da dukkan matsayin su wayansu sun zama sai suna ma wayansu sun kare wayansu sai dai mutanen su dinga cewa mu ƴan kaza ne mu ƴan kaza ne amma da aka tambaye su me ya aikin ta wayansu ai sirri ne ba a fada me wani sirri a ciki ba a fada saboda su kansu ba san aikin ba wayansu wayansu kuma ƴan tsirari su ne masu yin aikin ƴan tsirari to ba dan Shehu Ibrahim ba ɗaya kafa ta shi damuwar Tijaniya ta kai haka dan Shehu ya zo ya tarar Tijaniya ta kusa shafewa an siye ta da kuɗi an siye muƙaddamanci da kuɗi an yi abubuwa ɗariƙa wurdin safa da yamman da wazima da zai sun kusa ƙarewa sai dai ɗariƙa ta zama asiraru kawai duk wanda zai ma zancen ɗariƙa zancen asiraru zai ma da kaza kaza to Shehu radiyallahu anhu haka alhaji haka alhaji Muhammad Zainab ya faɗa a cikin waƙarsa din tana nan a cikin kashfin ilbas tazilu yake ta Shehu Ibrahim yazo ya samu dariƙa nan ta Shehu da an siye ta ma da kuɗi an siye ta ma da kuɗi Shehu radiyallahu anhu shi ya mayar da mutane kan Tijaniyar ta asali sannan kuma suka san komai kuma nafila ne bayan waɗannan wurdai na kaza kaza shi ya shayar da mutane sirrin ɗariƙan ma ta tabbata ya shayar da mu faila ta dumu wa tawqama duhurin tawilati wa fi akhir az-zaman satati bi faidati dama haka suka ce ɗariƙa za ta dawwama har ƙarshen zamani ko za su zo da faila sai ga abu kuma ya ƙara tarfasi ita ce kuma yanzu da rigar faila ɗaya kafa ce
ita ce kuma da rigar faila. To mun gode Allah, to Shehu Ibrahim radiyallahu anhu karamar Shehu Tijjani Abu al-Abbas. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu mu'jizan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A ce a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga irin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kuma ba annabi bane, kuma har ya koma ga Allah bai da'awa annabta ba abin da zai daita. Abin mamaki da ya dace mun kire shi tafakkuri a ciki, ba wani wali na Allah, in dai walin ne, in dai mai ma'arifa ne, ba wani wali na Allah da ya taba da'awa annabta ko abu. Ya san wannan abin an rufe shi, wata kofa ce da aka rufe ta, la nabiyya ba'di, ba annabi bayana, ba ma'aiki bayana, an rufe shi. Amma kuma annabta da duk matsayinta da duk girmanta khalifanci ne na sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam. Sai abinda Jibril ya debo na shari'a ya kawo annabin nan da wahayi da kaza, sannan zai fada. Amma walitaka kuwa manzo Allah bai rufe ta ba, sannan ma ya ƙara bude ta. Randa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'di, randan kuma manzo Allah man kuntu maula fa ali hadha maula, wanda na zama shugaban to majibincin sa ko waliyin sa ko mataimakin sa ko masoyin, to ali gashi shi ma ya zama, ma'ana manzo Allah ya bude walittaka, dan zaga wajen iyayen sa ne manzo Allah ya bude wala, dan haka ake manzo Allah kirari salatu fatih al-fatih lima ughliqa wal katim lima sabaqa wal khatim lima sabaqa, manzo Allah shi ya cika abin da ya riga yana daga annabta da manzanci. Manzo Allah kuma fatih lima ughliqa, shi ya bude kuma kofar walita Muhammadiyya. Amma walita ta zahiri tun daga Adamu tana nan, ba za a cika ta ba sai da Isa, annabi Isa, saboda talaban lil mushakalati kamar da Shehu yake faɗa, inna masala Isa inda Allah kunta masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala kun fayakun. Ita walita ita ce asali, ita ce ƙasa, to akan ta ake dora kowane gini, ƙasa dinna akan ta ake dora kowane gini, ginin gada, ginin gida, gidin waye gida, to walita ita ce asali, akan ta ake dora ginin sahabbantaka. Wali ne sahabi ne, amma a ce masa sahabi ya fi a ce masa wali, da haka ake ta cewa da sahabbai sahabbai, amma duk wali ne, amma a ce musu sahabi ya fi a ce musu waliyai. Annabawa duk waliyai ne, siddiqan nabiyya, siddiqi ne kuma annabi ne, don haka mare suke cewa duk annabi siddiqi ne, amma ba duk siddiqi ne annabi ba, siddiqan nabiyya, amma sai na baka siddiqi ne gashi ba annabi ba, amma duk annabi sai da ya hau siddiqiya, sannan ya hau, saboda duk annabi yana farawa ne daga dumanina, dumuni kuwa sai ya faro daga tauba, istiqama, taqawa, sannan sidiku, sannan ikhlasu, sannan yazo dumanina, sannan za su haɗu da annabi su ranka ya tare. Shi ku annabi bai farowa daga wayancan, duk ya ƙare da wayancan hawa shida biyar din, shi annabi daga dumanina yake farawa, daga dumanina. To idan wali yazo gidan dumanina, to yanzu duk za su ranka ya da annabi su tafi gaba daya, sai su fada muraqaba, su fada mushahada, su fada ma'arifa, su tailin kaya kuma nan tare, fandalaka. Allah ya ce da Musa, da Kadir da Musa fandalaka, gai sun ga su biyu, da Kadir da Musa ba wani magana, fandalaka kawai su biyun nan suka tafi. To haka da wilaya da nubuwa daga dumanina ake hada kai a tafi, amma annaba ba sa farawa daga tauba, daga kaza, duk sun wuce nan wajen alaihi salatu wassalam. To duk annabi ma wali ne, sai dai a ce mara annabi, a ce mara mursali, a ce mara ulil azmi, balle Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya fi a ce mara wali, amma kuma ana ce mara walin ma waliyillahi. Har suke cewa tsakanin annabta da walitaka an yi kakaci, ita annabta take cewa da walitaka kafa kika wasa,
ni fa annabta ce wanda zasu ce kware kuwa amma na gode Allah Allah ya ce shi wali ne amma bai ce shi annabi bane Allahu huwal wali Allahu waliyul ladina amanu amma ce huwan nabi ba Allahu nabiyul ladina amanu amma ce ba saboda annab shari'a ne na bai fada ba amma hakika Allahu huwal wali al wali ma sunan Allah ne tabaaraka wa ta'ala wali to to shi wali wannan kofa tun daga Adamu ta faro duk dan Adam waliyin Allah ne sai dai akwai waliyin shari'a kuma wanda Allah amma Allah bai Allah ba zai yi abin da bai so ba ko ba zai yi abin da yafi karfin sa ba ko ba zai yi kaza kaza ba duk mun fito daga kofar soyayya fa ahabbtu an urafa fa khalaqtu khalqa duk da kofar soyayya duk halitta daga zakin nan to wai lidani ne Allah so ana so ai ba su da amfani da halakar da su kashi ba da wannan kofar yake kallon su ba da da kofar da idan kai yake kallon da tun an halaka duniya ma ba ya san da kofar duk dan adam da dadi yazo innal insana khuluqa halu'a da kada adam bai san komai sai dadi ubayan yana saduwa da iyalinsa lokacin da da zai shiga cikin mahaifa dinna ba wanda ba lokacin da yafi wannan lokaci dadi da ka dan adam bai san komai sai dadi dama da dadi yazo Allah kai mana dadi albarka annabi sallallahu alaihi wasallam dan adam da soyayya yazo dan adam da dadi yazo dan adam da haka mu dan kokarta iya karfunmu mu fi Allah mu yi alkhairi wallahi Allah dadi ya shirya mana Allah alheri ya shirya dan soyayya ce ta sai kawo ba kiyayya da kaza kaza ba yanzu irin majalisin da Shehu Malam mai Shehi Sokoto nan yayi mana ranar Juma'a dinna ai wannan in ba ɗan cikin gida ba ma kasan akwai rahama Allah da ba a iya fadanta ba kaman ka tona asirin halarani ilimin masa hayaki dinnan sai mutum ya ce to wahalar banzan me zai wahalar banzan me zai duk hadaro duk maso ya Allah sai dai kai ma ga gabobi nan a jikinka inji malamin shi yake cewa kai ma gashi nan sai ka zaba hannun dama na tuwo ya kwashi tuwo ya kai baki sai ka zaba hannun hagu kuma na tsarki shi kuma ya wanke tsarki duwa ne ba hannunka ba wane ne baka so a datse na hagu sabbi da shi rigi da shi a dai ya ji kowanne aikin daga baka ba ga bayin Allah Allah kai mana mai kyau dan haka shehu mai shehu yake cewa ba mu da komai to sai dai mu ta godiyan Allah da Allah ya ajiye mu a ibada ya ajiye mu a zikiri ma'ana muka zama hannun dama bai ajiye mu a wajen tsarki mu je mu ta sharholiya mu ta waye ba shi ma dai hannun tsari da ajiye mu nan ba amma dai ajiye mu a hannun dama yanzu mu ta to ba mu da ko sai mu ta godiya ga Allah da Allah ya ajiye mu a wajen ibada da kaza kaza to mun gode Allah to da haka shi wali shi kuma an fi shi ta shari'a da kaza to amma shi shi ba magajin jibrilu bane alayhi salatu wasalam shi magajin rabbul izzati shi daga Allah yake kaza wa allamnahu min ladunna abdan min ibadina atainahu rahmatan min inna wa allamnahu min ladunna ilma wattaqullaha wa yuallimukumullah shi wali Allah ne yake sanar da shi ba sharata Allah ya sa mu cikin su ya ba mu albarka su dan haka maganganunsa suka fi karfi maka yanzu wanda yaje ya course a jami'a America da wanda zai ci ya course a jami'o'in mu nan duk da dai jami'o'i ne amma dai ba zai zama daya ba saboda kwarewar wa'ancan da yaran su ne da kuma kudi aka ba za su dan nunnuna ba nan ma ana samu dan haka wanda ya ilimi a makarantar Rabbul Izzati wattaqullahu yuqran Allah wa ya'allimukum Allah sai Allah ya zama malamin ku shi Allah in ya ta sanar da kai kaji abin da wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima sai sanar da kai mun gode Allah yan uwa dan haka shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu mu'jizan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam an yi manya-manyan waliyai arifai Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutane a zamanin annaba da suka shige Allah yana magana da su ba kuma ba annaba bane ana magana da su waye yake magana da su inda na baka ce malaika amma Allah sallallahu alaihi wannan hatibi ana ji kowa ma yana jin hatibi a wancan lokaci ba kaza kaza ba
ana magana da su kuma ba annaba kaga dan haka wallahi kuma ba annaba bane magana ce to in akwai su a cikin al'umma ta Umar yana daga ciki to duk malamai sun ce wannan matsayi ba na sayyidina Umar ne kadai ba sayyidina Abubakar ka ce ba a magana da shi sayyidina Ali ka ce ba a magana da shi ga duk wayannan bayin Allah ga Shehul Hali Shehul Hali Abayazid al-Bustani shi yanzu yana zai ce an ce hadara ta ce mun kaza ta ce mun kaza an ce meye karshen abin da hadara ta ce wa yace ya hadu da ni a cikin gadar can yace da ni tsohon banza karawo gadar can to wale suke ta fasara meye ma'ana wannan ana wanda ya sace kujerin halara ko na abahu ilahul arshi fa hatalla maqadam min alqurb wat tawkil ya baba ke ramala na kujeroli kila ya sace muqami wayannan duk suna nan al'umman nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ji jama'a Allah yake cewa da yazo kissar qala allazi indahu ilmu min alkitabi ana atika bi qabla an yartada ilayka dhanfuka Allah ya bamu wani labari a cikin Qur'ani ba dan Qur'ani ne ya faɗi wannan labari ba ba dan rabbul izzati ne ya faɗi wannan da ko a hadisi aka rawa sai a ce tatsuniyoyi ake faɗa Sarauniya ce ta taho daga nesan duniya Balkisu daga kasar Yaman za ta zo Palestine din nan ko Isra'ila din nan ga ta shigo Baitul Maqdis ta shigo garin amma kafin ta ƙara so fada Annabi Sulaiman kuma sarautar ta motsa kasan sarakuna da shugabannin kasar shugaban kasa sai a dan nuna ma wayansu kayan tarihi yan abubuwan mamaki Sulaiman ya ce to abinda mai wai ni wa zai zo min daga dan mulkin nata ne ta ga kuma wani irin technology namu gashi mun iya dauko gadanta daga inda yake kuma ina so in gani tana da hankali ne ko wai zai iya zo min daga dan mulkin nata da hudu da yake ta fadar gadan mulkin nan da bai hada shi da na kowa ba sai na rabbul izzati wala ha arshun azim sai tana kuma akwai Allahu ta'ala Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim ha Kowa ne zo min da wannan gada. Nan bar dan kala ifritu min aljin. Aljannu ma ba kowanne ba ifritu. Ka san ko dai ba mu san ifritu wanda kaje an ce ifritu kan ka san ba kyau. Inda kaje an ce ifritu. To kala ifritu min aljin. Ana atika bi qabla an taquma min maka. Ni zan zo ma da shi kafin ka tashi ka tsaya ka zauna. Wannan fasara ita take. Aba galibin matan suna cewa kafin ka tashi daga majalisa. Magana gaba take fassara wannan. Kabla an ta kuma min maka kafin ka tashi tsaye nan daga inda kake. Ni zan zo ma daga da. Kaman Sulaiman ya ce ba ina son abin da ya faka sauri. Shi ko qala allazi indahu ilmu min alkitab shi ko Asif bin Barkaya dan adan ne wali ne. Shi ko yace ni ko zan zo ma da shi kabla an yartada ilayka darfuka kafin ka kimta ido. Ka ga ma'ana wancan kafin ka tashi ka zauna. Ai kimta ido ya fi tashi ka zauna sauri. Ya fita ni ko zan zo ma daga dan kafin ka kimta ido yace da Annabi Sulaiman kimta idan ka Annabi Sulaiman ya kimta ido ra'ahu mustaqira inda sai ga gado tumu a fada falamma ra'ahu mustaqira qala hadha min fadl rabbi Sulaiman ya ce kai wannan falalla Allah ce ga almajiri na ya samu irin wannan liyabluwani dan Allah ya jarabe ni a ashkuru am akfur zan gode masa ko zan kafirta zan yi mutulci ya ni da na kera mutum kuma ya samu wannan ni ba samu irin wannan ba qala allazi indahu ilmu min alkitabi shi ga shi yayi fa malaman kissa suna cewa Asif bin Barka ya ce da Sulaiman kafin na zo ma da shi gaban ka sai da na kewaye duniya da shi sau 70 sai da haka malaman kissa kasasu to aje ba ma kissa din kamar mu shiga wata rigima amma dai tafiyar ki zo ki tafiyar da 5000 daga Yaman aka daga farkon jazirar Lahar aka kawo shi karshen jazira ko dai daga Sokoto aka ce an kawo abu zuwa Illela a da kimta ido ai an yi walita ko bare a ce daga farkon Afirka zuwa karshen Afirka ayi wannan misali kaga wannan isa ba baki to man jare ki ta to kun ga wannan abu ba ba wai waliyan baya ne suka yi wannan ba waliyan zamaninmu ba yace wata rana Shehu ya sauka Shehu Ibrahim Kaula ya sauka a Maradi ci duk muka
shikenan saboda zafi shehu ba zai iya kwanciya a cikin daki ba kuma wannan lokaci ba zancan su AC din nan so banka ko abu sai aka yi wa shehu ɗan rumfa shigifa aka dan kare karan gado aka sa wa shehu gadansa a waje shehu yake kwanci yace mu kuma ni da shehu Ladi muna kwance waje daya shehu ne duk kuma ana kwance kowa yana kwance ce can dare sai hadiri ya taso iska ta taso gaggab tana koli da kaya tana jima da kaya yace ni da shehu Ladi muka zura da gudu muka inda shehu yake shehu yace yaya kace hadiri muka gani shehu da iska shine muka zo an ka tashi sai mu bashi shimfida a shiga cikin daki shehu yace a koma kwanta wallahi ba zan iya shiga cikin daki ba akwai zafi ni ko an saba tana kallo na kashin ta ba ta mu ruwa a ka ba ba ta mu ruwa a ka Shoman Jani yace sai muka koma muka je muka kwance yace hadirin ya gama rugugin ya gama tsawar ya gama wayewa tsi ya gama rugugin ya gama tsawar sai da safe shehu yace mu malam Tijani nace labbaika maulana yace ga ya musu na san suna san ruwa to su sallame ni sai ruwa yazo Shoman Jani yace to kun ji shehu yace ku sallame shi sai wallahi ba ma so shehu ya tafi Shoman Jani yace to zama zai tai ba ga sarkin Katsina nan ya fito ga mu kuma Kano duk tawaga ta zo to zama zai tai ku sallame shi an gama komai sun taho daidai jibiya an yi sallama su an yi addu'a su na Katsina da na jibiya da na Kano sun karbo shehu Abdullahi su kuma wani da sun koma ruwa yake su kuma can aka taho shehu Abdullahi an mota ta soma shigowa Katsina shehu Manjani shi sai shehu ya fito da hannunsa sai ya ce Manjani ya ne ce na ji Katsina alhamdulillahi da sanyi da dan sanyi ba zafi sosai to Allah ya dade ina ganin na ruwa ya taho ba zan tsare shi ba zan tsare shi ba shehu Manjani ya ce to sarki ya tani shehu kuma aka je aka gama duk abin da aka yi sarkin Katsina ya zo ce da shehu to ya shirya shehu zai yi wa'azi a nan kofar fada wannan kan bene na kofar fada Katsina sarki ya shirya kuma duk mutan gari an taro shehu ya fito shehu ya fara uzu billahi minash shaitani rajim bismillah sai haya in ji shehu man tijani sai shehu yace lafiya sai aka ce wai ruwa to dama gari ya baki kirin da hadiri shehu yace ruwa zan yi karatu kuma eh bali in gama karatu jige na ruwa ya dauke mata zube suna cewa wanda ya taho ma koma yayi amma wannan kisan ba dole amma shi wannan dalilin ya ce wannan da kunna na wallahi naji a cassette fasara qala allazi indahu ilmun min alkitab naji wannan cassette ba wani ne ya gaya mun ba yake dai kana shehu ya gama shehu sai da ya sa'a biyu ma'ana awa biyu ishe shehu sai da ya sa'a biyu yana wa'azi shehu ya gama wa'azi yace wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin to ko ya koma mota da gudu ga ruwa da kuma dan yace duk a jikan muka isa mota kaga malan Allah ya dada muta ana ta wasa da kayan sama duk gaba gida to irin wayannan abubuwa suna nan da yawa shehu radiyallahu anhu karama ce ta shehu jani kamar da muka faɗa mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iko ne na Allah iko ne na Allah Shehu Husainin Yas yana cewa Shehu Ibrahim Chobara yalla Chobara yalla bakandam ya ce ta Allah Chobara yalla Shehu Ibrahim Chobara yalla inji Shehu Husainin Yas wai bakandam ya ce ta Allah kowa kira Allah ne kowa aika amma dai ai bakandam ya ai ba kandam ya a cikin annabi Muhammad to sai shehu Ibrahim to bara yalla kenan duk ta inda ka fito abin ya fi karfin hankali dan me kuma aka ajiye shi karshen zamani saboda Allah ya bawa kuma duk zahirin ma hanya albarkar to bara yalla albarkar wannan bakandam ya ta Allah albarkar wannan waya kaluquma la ta'lamun albarka shehu da duk technology ma gashi ne ya faru komai na ban mamaki gashi ne yana faruwa komai na ban mamaki shehu radiyallahu anhu tun daga 1929 yanzu da Allah zai mai da mutum 1929 da ya ga duniya ba kauyi ya ce na tashin hankali
da ya ganta black and white da ya ga abin yanda bai zato ba wai kauye ko kaza kaza ba buranan kasar turan ma tuku da zai shiga to tun daga wannan wajen shehu ya dinga fadar abubuwa shehu yake cewa nayi addu'a Allah ya nade nisa Allah ya nade min nisa ya sa min nisa a cikin Jakarta nayi addu'a Allah ya nade nisa nayi addu'a Allah ya nade wahalar haddan Qur'ani kowa ya samu nayi addu'a ilimi ya komai shehu radiyallahu anhu yake fada ya Qur'anin nan ga inji mai kwakwalwa na karanta shi lokacin da haza ru'ub yatluhu sarmadan wa kaifa tarajam al-hajij ala safa ba kowa ya san me ar-ru'ub inji mai kwakwalwa ba sai ya faɗi abubuwa da yawa bare littafin sahujjatul baliga ya kawo hadisai da yawa da ya faɗi duk waɗannan abubuwa albarka shehu radiyallahu anhu duk abuwa suka mun je birnin magaji can zamfara ne da shehu lamin radiyallahu ta'ala an da fatihiya to ana yi wa sarkin birnin magaji bayani wannan shine dan shehu ibrahim shehu lamin kaza ka sarkin birnin magaji ce a ai duk shi mu ma yace da wayo na shehun nan ku suka fara shi da wayo na shehun ne suka fara shigowa garin nan da wayo na yace da ba mu da komai ko noman ma ba a cika samu ba kasa ta salance ba nonan ba arzikin ba komai yace amma da fara shigowar su duk alheriya abu alheri nan da wallahi tallahi haka sarkin kuma ina jin har yau shine mai ci yana da rai yace dan haka babana ya mun wasiya yace tunda Allah bai bashi iko ya je ba to ni kar sarauta ta tsare ni ko dai in je kaulaha ko in je chota yace haka babana ya mun wasiya ko dai in je kaulaha ko in je chota to ina zaton insha Allah ya je daya daga ciki da haka ya ga shehu da babana ne ya mun wasiya ko dai in je kaulaha ko dai in je jibisho mai balaraba je ga yake cewa shugowa manyan sahabban shehu ibrahim alheri ya yawaita a kasashen mu Alhaji Sulun bai ya ishe ka kula balle Imam Muhaji yawan shirya alhamdulillah alhamdulillah yarhamu Allah yarhamu Allah lana wannan alheri alheri shehu ne to mun gode Allah da haka muke ta godiya ga Allah maulidin shehu Ibrahim radiyallahu anhu godiya ce ga Allah daga cinna ni'ima ne kuma Allah ne yace muyi Allah yace da annabi Musa wa zakirhum bi ayyamillah ka tunatar musu kwanakin Allah ka tunatar wa halitta a tuna wa mutane kwanakin Allah kowa ma wa zakirhum bi ayyam ba a kula da khususin lafzi sai da umumi ma'ana yanzu kowa ana neman ya tunatar wa mutane ayyamullah kwanakin Allah malamai sun ce kwanaki zarfu ne ambulan ne kwano ne abinda aka zuba a cikin kwanaki shi Allah yana yake nufi a tunatar da mu amma kwanakin duk iri daya ne yau da jiya da gobe da amma abinda aka zuba a ciki to yanzu kwanan da aka haifa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to a dinga tunatar da mutane shi kwanan da aka haifi shehu Tijjani a dinga tunatar da mu kwanan da aka haifi shehu a dinga tunatar da mu kwanan da ranar da aka yi yakin Badar a dinga tunatar da mutane ita ranar da aka yi fatuwar Makka a dinga ranar da Qur'ani ya sauka a dinga tunatar da mutane ranar da shahr Ramadan allazi unzila fil Qur'an hudan linnas wa bayyinatun minal hudi wal furqan shahr Ramadan allazi unzila fihi al Qur'an duk ranar da aka yi yancin kai a dinga tunata ranar da aka ma haihuwa ka dinga tuna ranar da kai aure ranar da kai alheri duk wani alherin ya same ba wanda ya hana askalani ya ce wannan yake nunawa ashuran yahuda da suke yana nuna in Allah ya ba ni'ima ba laifi duk shekara ka gode wa Allah ranar tuna wannan ni'ima kuma ba laifi ai ta maimaita ta ba a yi sau ɗaya ba wannan shi malamai suka faɗa wannan shi
annabawa suke kai shi hadisai suke kai da yahud da nasara sun ce rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan min warzuqna anta khair Allah ka saukar mana kabakin abinci daga sama dan mu daura na saukar tuwo din nan ta zama ranar idi ce ranar zamu dinga tunawa na farkon mu da ran har tashin kiyama mu dinga tunata har goben nan nasara suna tuna ranar saukar abinci daga sama din abun mamaki da yake addinan dai daga wajen Allah suka zo sura ce guda ta saukar abinci a Qur'ani mu suratul ma'idah sura kabaki kabakin suwa kabakin mu kabakin kabakin nasara ba a wajen mu ya sauka ba duk da sahabbai ƴan akusa bayan baki'a da tsofaffin alazai sun ce sun tarar da wajen durƙusa raƙon manzon Allah a ƴan akusa din nan da abin da yasa ake ce mata ƴan akusa an taɓa saukarwa da manzon Allah abinci a wajen shi ba sallallahu alaihi wasallam kuma wallahi mun tarar da wani mutumin Ghana sunansa wani mutumin Ghana wanda yake wanzanci na gidan Sayyidi mashhuri ne wanda har yana yin wanzanci a Madina da tidati da wallahi mun tarar da wannan mutum ya ce wallahi abinci ya sauka ga Shehu Akosi lokacin ba abinci ga yunwa sai zikiri irin wannan ya faru to Ahlus Sunnah sun ce duk abin da ya zama ga annabi ba laifi da ya zama karama ga wali wannan ba ko ba ko bane to tunda aka yi murna abinci aka yi mana ina murnar Muhammadur Rasulullah ina murnar wannan aya ta Allah alheri ta Allah tunda aka shehu Umar radiyallahu anhu maulidin sa muna yi dango dan Allah nabi kuma ba wai mu nan Afrika ko mu nan Nigeria mu ne jahilai ko mu ne kaza mu ne ba ƴan sunna ba mu muke maulidin shehu a yanzu dai Ahlus Sunnah ba mu da kaman Misra wajen ilimi ba mu da jami'a irin ta Azhar din nan ba mu da tabi sai dai ka koma Baghdad sai dai ka koma Iraki sai dai ka koma Sham Misra a shekara suna yin babban maulidin su na shekara bayan na babban maulid shine maulidin Shehu Ahmad al-Badawi kasa ce da gwamnati da Azhar da malamai da waye da komai ake maulidin Shehu Ahmad al-Badawi suna yin maulidin Sayyidina Hussein saboda wani abu na jikin sa yana nan kwance suna yin maulidin Sayyidina Nafisa jikarsa tana nan kwance suna yin maulidin Siti Zainab yar Sayyidina Ali kanwa yaso Hassan da Hussein suna yin kanwansu suna yin maulidin sharifai da suke kwance a nan wajen da waliyai da suke kwance a nan wajen suna yin maulidin Abul Hasan Shazali da yake kunai dira bale Iraki kuma da maulidika nan ba adadi ba wai mu ne jahilai ko kaza kaza wannan sunna ce ta Allah abu ne da kasashen duniya abu ne da aka rayu akai farin ciki ne da Allah nishadi ne nau'i ne na sadaka nau yanzu Allah ya san babban kwamati abin da suke amma tunda muka zo sakwata din nan tunda muka zo sakwata ranar Alhamis din nan kashe gari aka yanka rakumin illela kashe gari muka yanka rakumi Allah ya san nawa aka shi yan uwa na wancan gari na wancan gari da kuma su ainihin ahli faidatu ne diwani goro na sakwata din samari abinda suka tara irin kudin da ake kashewa mun je jega kudin mota ma motocin da aka yi ba ya fi 100,000 da wajen kala mun je jiya ina ne aka je jiya mun je Urno mun ziyarci sarkin mu dan uwan mu dan Tijjaniya sarkin mu abokin Shehu Umar Rufuji radiyallahu ta'ala anhu kuma sarkin sa mun je mun ziyarci sarkin mu ne Muhammad Bello namu ne kuma na kowa ne sarkin Nigeria ne duk gaba daya in kana so ka ga walittar dan fo in kana so ka ga walitta da rubuta walitta to sai kaga dan fodiwa da talifansa ka san wannan wali ne ka san wannan sufanci yasa wannan duk maganar walitta yake yi in kana so ga malinta akwai walitta ma amma dai malinta a fagen malinci ciyudi ne nan a zaune
Jalalul Muhalli ne na a zaune Jalalwa sai kaga Sheikh Abdullahi Gwandu in kana so kaga biyun gaba daya a waje daya kuma kaga sarki siyasa ce.